Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau insha Allah zan nuna muku yadda mutum zai shiga cikin trolling ya samu trolling kwara 30 kyauta yanzu nan ba tare da ko sisi ba. Ku biyo mu cikin shirin, amma kar ka manta in baka danna subscribe ka danna mana subscribe ka danna mana like ka kuma danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu daga zarar mun daura. Nagode. Yanzu bari mu shiga cikin Google Play Store gashi nan. Za mu shiga cikin Play Store sai mai sacin na trolling. Oh sorry, ban bude data ba. Sai mai sacin na trolling link. Yawa kun ga shi nan ya fito kamar haka, trolling the best wallet. Sai mu shiga cikin shi. Kun gani already na yi downloading nashi, zan dai update ne kawai, sai in danna update. Kun ga a cikin shi yana da MB 32 kuma mutum miliyan 1 sama da miliyan 1 suka yi downloading din shi. Bari ɗayan skipping ɗin shi kaɗan har ya gama downloading sai mu shiga open na shi. Yawwa to kun ga ya buɗe kamar haka, sai mu shiga open. Kun ga zai kawo mana cikin shi kamar haka. To yanzu sai mu shiga nan wurin mai. Kun ga nan wannan wurin da nake nunawa ƙasan nan sai mu shige shi kamar haka. Sai mu zo nan friend ɗin nan, kun ga shi nan friend invitation. To kun gani already na zo na invitation na wannan mutum 14, amma in ka zo kai yanzu zaka yi nan, ka gani in zaka taba nan wurin claim reward din nan sai ka taba shi. Me yake nuna claim reward, the account already claim it. Kun ga na samu mutum 14 ga referral link din da zaka yi amfani da shi nan domin ka samu naka tron din. Kun ga ka ce invite friend share million trons 30 point. Kun gani na invite din mutum 14, na samu tron kwara 4,500 credit. Ga nan referral code din zaka yi amfani da su NATC. C din nan ka manta kai amfani da babbar kalma ga kasa karamar kalma. Yawwa, nagode. In kuma mutum yana tambaya yana iya mana tambaya domin ya samu ƙarin bayani akai da kuma ƙara wayar da kai akan abin da mutum bai sani ba.